Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masoya, yau mun zo muku da hanyar da zaka iya ganin sirrin wayar wani wanda kake so ka ganin sirrinsa a cikin wayarka. Misali, wayar budurwarka in tana yin chatting ko kuma tana yin wasu abubuwa da bai kamata ba a cikin wayarta, to zaka iya gani, ko kuma ɗanka ko kuma matarka. Alhamdulillah masoya, abinda muke bukata kuma na wannan bidiyon namu, kuma na sharing ɗinsa zuwa group na Facebook, zuwa WhatsApp, kuma na subscribing ɗin wannan channel ɗin tamu kai tsaye. Idan zaka iya ganin sirrin wani mutumi da a cikin wayarka shine, a farko akwai application ɗin da muke bukata, zaka je ka ɗauko shi a Play Store. An ka je Play Store zaka yi searching ɗin Family Safe, gashi sai ka yi installing ɗinsa kamar haka. In ka yi installing ɗinsa, yawwa na manta ban buɗe data ba, za ka yi installing shi. Wannan application ɗin ya ƙunshi ga yana sun nuno ma, za ka iya ganin jawabin ɗanka, abubuwan da yake a wayarka za ka na gani. Misali a ce ɗanka yana zuwa filin bal in ya tafi makaranta, duk za ka iya gani. Misali zai ajiye jakarsa ya tafi filin bal, duk a wayarka za ka na gani. To abin da ya kamata ka yi shine, shi wani application ɗin dole guda biyu za ka ɗauko akan wayar ɗanka, sannan kuma ka ɗauko akan wayarka, saboda in na nuna maka yadda setting ɗin yake, duk za ka na ganin duk abin da ya shiga da inda ya shiga, da wani chatting da yake wanda bai kamata ba, da wani website da yake shiga irin na banza ɗin nan, ko matarka. Farko ka gama installing, za ka buɗe shi kamar haka, zai nuno ma haka, sai kai start ɗinsa. Nan kai start, zai nuno ma kamar haka. To a nan ana buƙatar ka email address ɗinka, saboda shi ma kuma dole sai ka samar Gmail address ɗinsa. Misali zan sa Gmail ɗina, misali yawwa. A baya za ku ga na tsallake gun Gmail, ban sa Gmail saboda wasu matsaloli da muke fuskanta, ana mana wani sa'in ana yin hacking ɗinsa. Misali za ka gan shi haka. To bayan ka sa Gmail ɗinka ne zai nuno ma kamar haka akan waya, za nuna ma parent guardians. To in kana so ka bibi ɗanka, sai ka zo ka danna kin ɗin nan, ko misali mahaifinka ma kake so ka biya, ko kuma budurwar ko ɗanka ga nan dai. Misali ka zo ka danna alamar yaro ɗin ɗan ƙarami yana karatu, to zai nuno ma haka subscribing to premium features. To dole akwai abubuwan da ga an kansale su ne dole sai ka saya. Akwai browsing history sai ka saya, location history sai ka saya, akwai smart control schedule sai ka saya, explain content sai ka saya, suspending. To duk dai gaskiya a yanayin tarbiyya da ake samun matsalar tarbiyya take lalacewa, ya kamata a ce wannan abubuwan ka saye su. Abin sayan ba wani wahala bane, kai tsaye zan je nuna muku. Misali zaka janyo haka, in ka janyo haka za ka ga monthly nan, ga blade of quantity ga nan, ga monthly 6,000, 4,100, ga nan 1,000, ga nan dai kudin da aka saya a wata, gashi nan annual ɗinsa. To misali yanda zaka saya, zaka taba shi wajen haka. Misali in kai haka, sai ka taba quick din nan, in monthly ne, to misali in ka siyo zaka yi na abin. Misali to yanzu bari mu tsallake wajen, saboda mu nuna muku yanayin aikin yanda yake. Ba komai bane dan ka sayi abin naira 3,000, 4,000 akan internet, saboda ka samu tarbiyyar ƴaƴanka. Misali yanzu yanayin yanda rayuwa ta lalace, waya ana yin abubuwa da ita da yawa, tunda komai yanzu ya koma yawa. Bari mu, in kai subscribing din, za ka ga Gmail ɗinka ga adding credit, za ka taɓa adding credit, za su nemi jawabi na bankinka misali. To bari mu yi skipping ɗin wannan wajen. Bayan mun yi skipping, zai sa ka sa next kin. Misali ɗan naka da kake so kana jin jawabansa. Misali zan sa Nura, shekararsa nawa nan H, sai ka zo ne shekararsa misali 8, sai kai start. Bayan ya start za ni nuna ma haka. To accessibility, family safe, za ka kunna shi, za ka yi allow. In kai allow, sai ka zo ka kunna wannan application ɗin naka family safe. In kana so ka ga duk wani jawabai da in yayi, ko na browsing ko abin nan, duk komai inda ka kunna wannan da zan nuna, sai ka ƙara allow na biyu, sai ka ƙara kunna family safe ɗin nan naka bangaren drawing, sai ka ƙara abu da
ga yana nan bangaren su calculator sun bi nan sai ka ƙara kunna fami save din nan naka sai kai ta yin allow dai kana kunnawa saboda ana so a ce duk jawabin da ya duk inda ya shiga a wayarka kana gani ko kowa bana kaya nuna wannan save menene to sai ka zo kai activation har fuskan sa ma ka iya gani sai ka zo kai get ka yadda ka amince da wannan batun da suka yi to dama already application din na faɗa ma dole yana cikin waccar wayar sannan zaka taba zaka yi allow to ka gama yin register da su haka a gane a ga sama in order to keep app not of stopping blade allowed to the battery a gane to bayan ka haka duk abin da yi a kan wayarka ko kuma ta yi ko kai kwabanan to duk inda kana da wani application himana da shi zai na gani inda kake shiga akan wayar kake yin abubuwa alhamdulillah ne na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske teach wannan ita ce hanya mafi sauki dole za ka kasance yana da application kai ma kana da shi kuma ka je kai register da su wannan kuɗin da suka biya ma amma za ka iya biyan wasu ba akwai hanyar da za ka bi kai abun nan ɗinsa duk wanda yake so aiki da wannan application din ya mun comment a wannan bidiyon nawa sannan ya mun sharing ɗinsa in Allah da zan nuna mara yadda zai yi ne na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske teach